Okay. Lala, it's okay. Nan mai haka wanda ya tambayi abin spray din gashi an kawo. Bari in tambaye su ta ranka. amma daga akwatin za su amma ba za su wai sai an saka Aga? Hey. Sorry.
going back. No, please go back. This thing is live. Sir, why are you doing this? Sorry, sir. Okay. They don't even put up a video say don't bury the man. They for website say don't bury him. That's how they put them for work. What's wrong with people now? Nigeria. It's on social media everywhere. Somebody call us. That time they want to do Thompson, Thompson, I call it. They were
wallahi na wallahi ba dai sai za a yi tasara. daga kasa hankali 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 This guy. No, this one come. Nuruddin kai ka zo nan kai yana nan kai a bara kwacin a cire shi daga kwacin ana ba da shawara ba ana ba da shawara in yawa ja abun ya rufe hannunka Nuruddin ka ja gloves ya kulli gloves ja gloves yawa wancan ya dan yi baya shi ban ba ka raba kafafun ka raba da kai kasa rana kai ka ja wannan abin ka ja ka zo ka ja ka ja ga kalin yi furo ne kai da bakafar ka yawwa da bakafar kai rike haka yawwa fuskar hankali sa kafan kai go down go down so this camera is like so yawa rike nan da ka rike ka fuska fuska hankali ya ka tafi fuskar ɗinsa down fuskar mu je yau ya ka haka hankali ne ba bai je kasa ba yawwa da ba a hankali yadda yi wajen kan kai wajen kan za ka rike kai rike kan kai na hold the head no by the head lift the head lift your hand bai ba lift your hand down bai karami ba da wajen kwanciyar ne zai tsayi
hannun ne ya tokara hannun ya tokara yawwa kun fahimce ni misali waɗannan biyu a sa su a nan in suka yi reze lebur da mana a faɗi abin da sauran da kai amma sai an karo ke a sa masu tsayi a gwada masu kaurin masu gefe a fara sa su gaskiya ne an yi reze ba aka yi reze tukuna sai a shirya masu wasu ake a rezin a sa wannan katako abin da daga gefe wannan duba so ya daga abin kenan wani ya koma a mutane za a yi rezin wannan plate da waɗannan tsoga sai a dora kanana so an yi rezin abin kenan da ko a ce a sake fitowa waɗannan two sides sai a jera sauran a kai da kun sa katako biyu a can saboda vertical short one din nan sa shi a can yawa sai a sa katako a can yes sai a sa underneath it this side ba Nuru on ya daure shi kashiya ta sa yawa ta can no ta can karshe ya daure nan yau ba nan ma sai ka daure nan kai da hankali fa samu dan dogo dogo wanda zai tokare dogo wanda zai tokare yawa to kalli a wani nan dan yawa ina fara da yadda ake yanka dauri ne ruwa ita ta wadannan haka ne zai ya bude dauri ne ko rarraba ake yi shawara ko za a ɗauki murmur ko za a ɗauki murmur sai a ɗora a kai yawa saboda kaga ya yi tudu aka ɗauki murmur akwatin ko za ku ɗauka wanda ke da safety ko za ku ɗauko abin magani sai mu cire wannan cire kanana cire na wancan ungwama dora shi aka bada a gwada in zai yi yalla bai ka san cito ne wanda shi yana sama a katakon yana kasa saboda koya ruwa ta ba wanda ko zai farce haka nan mala a tsara wani su gudu yawa yanzu abin da za a yi za ku ragu wani su samu sama ne a samu a dauko wancan danka saboda nan
ganyen da yawa za mu nan can gefen duka za ka fito dan karo mana ganyen nan kawai ka ruwa shi dogon ko ka shi za ka yi sosai ba nan gefen ba wai sama sama ba Okay, sorry. ganyen duk bakin da ka ɗaure sosai yayi ganyen da ya yayi a kawo shi zai danne ne ina ke gana daga ruwan sama da kafe mai shi a zai a karo tsakiya gefen ta ruwa zai yawa baba daure ba ganye ka sa gefen nan wurin kafarka ga wani ganye na nan shi zai fi yawa nan za ka ya ka fulanci ya ta soya bala can katakon yana nan za ka sa taro guda biyu nan
Baba wannan ɗinka ya lalace. An glove ɗin shi ya lalace. Zai wanke hannu zai sanitize.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد da turanci zai ko da hausa? So a takaice dan uwa muka zo muka binne a wurin kuma mutuwa ta ɗauki ransa za ta dawo kuma kowa daga cikinmu za ta ziyarce shi ko ba daɗe ko ba jima ba a tabbata a duniyar nan shi yasa annabi tsira da amincin tabbata a gare shi ya ga an binne wani mutum kaman haka ana kuka sai ya zo ya samu wanda suke janazan sai yake ce musu ya ikhwani limithli hadha fa'iddu ya ku yan uwana da kwatankwacin abin da kuke wa dan uwanku nan to kowa ya tanadi saboda yau an kawo ne jiya an kawo ne jibi an kawo ne ka dai kai watakila akalla mutum 100 makabarta ko sama da haka to akwai ranar da kuma mu za a kawo ba zai mu gama rayuwar duniya mu muna kawo su ba akwai ranar da mu din za a kawo abun ne to wannan bil hakika mutuwa wa'azi ne shi yasa cikin abubuwa da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi abin da ya kira na wa'azi ya ce akwai mutuwa a ciki na biyu ina kyautata masa zato cewa bisa ga bayanan da na samu jiya awar da ya rasu kusan awa ne a cikin ranar juma'a manzo Allah ya kira daga cikin alamar kyakkyawan karshe na mutum yayi nasara a barin duniya shine ya rasu ranar juma'a na biyu na daga cikin shahada manzo Allah ya ce dukkan wanda annoba ta kashe shi in dai mai imani ne to yayi shahada so bil hakika waɗannan abubuwa guda biyu manya ne na farko rasuwa juma'a na biyu rasuwa dalilin annoba shahada ne yasa annabi yake cewa idan annoba ta zo wanda ta ɗauki ransa in mai imani ne ma min abdin ya qa'u fi ta'un fayamkusu fi baladihi sabiran yahtasibu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri shahid duk wanda ta ɗauki rayuwarsa ba a ce mutum yayi ganganci ya mutu ba amma mutum ya ɗauki dukkan precautions da zai iya yi ta zama sanadin rasuwarsa to insha Allah ta'ala shahada yayi waɗannan abubuwa guda biyu abin a masa kuma farin ciki ne rasuwa a juma'a da kuma dalilin annoba bil hakika waɗannan ni'imomi ne wanda ba kowa Allah ta'ala yake bawa ba muna roƙon Allah ya kankare masa zunubansa gaba na ƙarshe iyayenmu da suke wurin da kuma wanda suke shugabanni duka a wurin sun ba da shawarin ba buƙatar yanzu komawa a matsayin karban gaisuwa saboda promoting social distancing daga nan kusan kowa an sallame shi ba zai kuma a dawo a zauna ana ci gaba da karban gaisuwa ba saboda daman mafiya yawan karban gaisuwa din gaskiya al'ada ne so ba ma wani abu ne da yake da matsaya a cikin addini ba kawai ka'ida wanda ka san an masa rasuwa ko mijin wacce ce ko baban wane ne ko abokin wane ne duk hanyar da ka samu kai ta'aziyya wannan iya da kyau a cikin halin da muke ciki ko ta'aziyya ana iya yi da waya waɗanda kuma ake da kusanci da su to ba sai an je waje ɗaya an taru ba so kula ga wannan an yafe wa kowa insha Allah ta'ala daga nan kowa yana iya tafiya Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana karshen annoba din kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wanda suka rasu Allah ya sa sun yi shahada mu da muke raye Allah ta'ala ya sa karshen mu ya fi farkon mu kyawu Allah ta'ala ya kyautata karshen mu sannan kuma magana ta karshe abinda sunna ta karantar in an binne mutum bai tabbata ba a yi jam'in addu'a amma ana so kowa da ya zo makabartan ya kalli alkibla ya daga hannu ya yi addu'a idan ya yi addu'a ya kammala sai ya tafi abinsa to da haka yanzu abu na karshe
ana buƙatar kowa daga cikinmu ya ɗaga hannunsa ya kalli alƙibla ya masa addu'a da Allah ya gafarta masa in mutum ya kammala daga nan sai mu tafi so kowa zai addu'a sa ne ta kashin kansa insha Allah ta'ala Allah ya gafarta masa amin. Can I summarize it?